mashin din nan shi ya hau. Kai babur din nan yake ya ma. Dai da wani sira wannan. Ai maganin ki. Ya Allah ba. Da wannan ba. Ya baba. Ah. Allah ya tuke ka. Ya ji daɗi. Ka kake kun munafiki ne kai wallahi fa din ƙara. Abu wannan da mugun ɗaura da kai zo gurin ta da safe kai da rana kai da siwa a ƙarfe 8 kai ƙarfe 7 kai wata ran kuma har ina sallah ba ka san ina iya wallahi kai kana sallah kake sallah wallahi ka san ka ni ba san zalunci sai a ai ga da kai ka gani ya za a yi dan gidan kawo ya Allah walluba Allah walluba ya kare kace ka zo wurin mutum ne ai tun da tana ciki da ke dama ai kawai da Allah zan da cewa da ka sana na wala abu ba da ke aka ai wala no